da mu ne zan muku tambaya, sai kuka muke har da hawaye jiya, sai sauri muke kowa na ta gwagwarmaya, muna kan tafiya sai dai hanyar gagaya. Wannan zamani mamakin sa akwai yawa, neman duniya kullum na da hauhawa, ba ma gamsuwa tun da bukatar ta yawa, domin sha'afa mun bautawa duniya. Ga neman sani amma ba ma bibiya, dukkan hankulanmu da idanu na kan waya, yara kankana ba ilimin yin tarbiya, addini muke amma ba ma tambaya. Yaya akai haka yau ta manne mana, ba ma taimako sai mun ɗauka hotuna, ya zama al'ada bayan Allah ya hada, dallada muke ko suna bisa midiya. Mun bar addini mun bar al'ada duka, a tun daga kwaikwayon turawa ne muka hallaka, a su kayan aro ba sa yin sutura haka, me ke faruwa gara na yi mana tambaya. Me ke faruwa ga daidai mun karkata, me ke faruwa mun shiga halin firgita, me ke faruwa masu idanu na bata, me ke faruwa sai wahala muka ambata, me ke faruwa mun ɗauko duniya shata, me ke faruwa ga mutuwa na gayyata, me ke faruwa ba mu da damar tabbata, me ke faruwa, me ke faruwa da mu ne jama'ar duniya.